Sadaka sadaka. Sadaka sadaka. Sadaka sadaka 100. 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 Me ake nan kuma? Kai aina 100 take. Aina 100 take. Kowa zai samu. Kai kowa zai samu. Kai ne wala mai kai ila. Ku tsaya. Kowa zai samu. Kaga a ciki kake tsarin ko dan kiga to me da yana faɗa 100 kuma sadaka. To me? kai ni ba zan jahi kai na ba gabi bane. Banki zan ta. 100. Sadaka sadaka. Albahin naka gabaki ɗaya da zaka je karɓa banki 50,000 ne fa. 100. Ah kai na. 100. Na girma ajin Ibrahim. To ga sai ka dawo wannan. Kai zaka bi. 100. Billahi ya bayar. Anya ba zan fara raba sadaka 100. Ya alhaji. Ya alhaji. Sadaka sadaka. Sadaka sadaka 100. Yake to aikin sa kenan mahaukaci ne.